wata rana sai wata rana amarya ita ka amarya juya amarya ranar kice lokacin gine ranar kice amarya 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 fatima amarya gangare mai cikara da ko angon amarya ka zama gurzo ila tsaro ayo sauraro wakar bikin ku yanzu na jero ango ka zama tauraro ayyukai aure ne so ayo ku more wallahi idan ku to ku share idan miji take ki jure Fatima ke ce yau amarya abubakar shi ne da ango aure ne so na san ku more a baya ku yi soyayya aure ne so babu kiyayya na san a yanzu kun yi waliya ango na san kai tarbiyya amarya ko ba jayayya mai san salato niyya babu hamayya ango amarya siyoniya ku tafa wa amarya ku tafa wa ango ku tafa wa amarya ku tafa wa ango ku tafa wa amarya ku tafa wa ango tun da ranar ku ce na zo ina ta murna yayi da kanna sun zo su suna ta murna amarya da ango farin ciki a yau ku nuna tun da auren soyayya ne aka yi da kauna bakin cikin ku na ce da ku kada ku nuna wanda ke san abinci ko ya zo shi suna ku takarwar ku mata ku takarwar ku ku takarwar ku mata ku takarwar ku ranar ta fice mata ku dan rausaya mata ku dan girgiza mata ranar ta fice mata ayyakai ango da amarya shawara ta ne gare ku ku je ku zauna da juna na san babu shakku wajen bikin na shaida babu kamar ku mata ku ta gane wata rana ne ya naku ango amarya ne wata ran ne zan biyo ku auren ka an dauro shi na san babu shakku ita garwar ki Fatima to ki ta garwar ki to yarwar ki Fatima to ki to yarwar ki ka ta garwar ka abokar ka ta garwar ka ka to yarwar ka abokar ka to yarwar ka Ibrahim Islami ke rowa ke